Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna wa wanda suka shigo wannan gida barka da zuwa. Muna kuma fatan Allah ya sa alkhairin da yasa suka shigo cikin wannan gida Allah ya haɗa mu gaba ɗaya, kuma Allah ya tabbatar mana da wannan hanya matsayin hanyar yaya talauci da kuma hanyar dogaro da kai. So yanzu nan da 'yan mintuna kaɗan, mintuna 5 zuwa 6, zan yi voice notes akan menene ma MTFE, yaushe aka fara MTFE, ya ake MTFE, daga ina MTFE ta fara, yanzu kuma a ina muke. In Allah ya yarda a saurari. Abin da ake nufi da MTFE yana nufin Metaverse Foreign Exchange. Wata exchange ce da ake trading din crypto, forex trading a cikin ta ake yin a cikin Metaverse Foreign Exchange. Exchange ce da take zaman kanta, ko in ce broker ce. Forex broker ce da take zaman kanta. Misali kamar mafi yawan 'yan gidan nan 'yan crypto ne, kamar a ce Binance. Kun ga Binance wata exchange ce da ake zuwa a je ka sai crypto, ka siya kai duk wata mu'amala ka ta crypto. A gidan nan akwai waɗanda suke yin forex, akwai abin da ake cewa OctaFX, wata waje ce da ake zuwa a je a sai gold, a sai waye duk abubuwan nan na forex, kai buying long ko kuma ka yi selling short. To haka zalika ita ma MTFE broker ce mai zaman kanta, wacce tana da license na international bodies na forex. Don haka shi yasa mu in mutum ya zo yana tambaya wai menene ingancin MTFE, abin da muke ce mai kawai shine ka je ka duba duk wani waje da kasancewa suna tabbatar da abu mai inganci ne na forex, ka je kai sasin MTFE za ka gani. Misali da farko da zan ba mu shine WikiFX. Duk wanda yake ganin abin nan ka duba WikiFX, za a ga irin rating din da suka bayar akan MTFE. Kuma MTFE aba ce da an fara ta ba yanzu ba, shekara 5 baya. MTFE abin da zan ƙara faɗa mana shine ba waje ne fa platform ba platform bane da zaka ce ka sa kuɗinka zai ke zuwa za su iya buɗe ka, a'a waje ne da yake verified, certified, da suka yi registration da international bodies na forex. Waje ne da zaka sa kuɗinka da har yanzu in ka ga dama, an ka san ka iya forex, zaka iya sa kuɗinka ka je ka yi trading ɗinka da kanka, ka siyar, ba wanda zai hana ka, amma sai dai in ka yi asara a kanka kuma wannan. Amma in ka sa kuɗinka ka je mostly karfe 1 ake kunna AI ɗinsa a kashe karfe 5. To amma shawarar da muke bayarwa shine in ka saka kuɗinka a cikin MTFE, ka kunna AI ɗinka tun safe karfe 8 na ran Litinin. Kar ka kashe AI ɗinka, bari sai ran Juma'a ka kashe. Ma trading ɗin Litinin, Talata, Laraba, Alhamis har na ranar Juma'a. To tambayar da wasu suke yi, yaya tsarin deposit da withdrawal yake a cikin wannan exchange? Tsarin deposit yadda yake a cikin MTFE, zaka je ka sa, ana sa kuɗi ne ta hanyoyi guda biyu, ko USDT ko bank. To amma tunda kun ga yanayin lamarin Najeriya, sai ba su ba da dama 'yan Najeriya suna iya sa kuɗi ta bank ba, sai dai ka sa kuɗi ta USDT. Zaka je ka ɗauko kuɗinka daga cikin Binance ne ka zo ka turo, wanda na san admin ɗin wannan gida na ga yayi bidiyo kala-kala, kuma ya kokari yayi bayanin yadda ake deposit da yadda zaka yi registration da yadda zaka yi KYC. Sai dai MTFE tana da level. Gaskiya duk mai son ya ji daɗin MTFE ya fara ta a wannan level 1 din. In dai baka shiga wannan level 1 din ba, MTFE tabawa kake, kuma abu ne da yake constant, kuma abu ne da yake da alkhairai a cikin sa. Kawai ni kaina da nake muku maganar nan, wallahi ba zan iya kayyade maka irin yawan alkhairan da muka samu a cikin MTFE ba, kuma za mu ci gaba da samu. Sannan in ka zama mutum mai kwazo da zaka iya hada tim a kasanka, shi ma kai magana da admin, akwai abubuwa na alkhairi duka. So in a nutshell, MTFE wani exchange ne da ya zo mana na ci gaba da muka samu a yanzu na forex trading da ake, wanda AI ne, artificial intelligence ne, robot ne da kanshi zai siya ma kuma zai siyar ma, kuma ta yadda zaka tabbatar da cewa harkar nan gaskiya ce. Ana yin loss, amma ba duk. Misali kafin mu yi loss guda ɗaya a MTFE sai mun yi kwana 20 da wani abu ko 30 sannan za ga mun samu loss. Kaga inda harkar platform ce, ayi ta ba loss. Harkar platform kullun a cikin samu kake, kullun kawai ka samu. So a ɗan takaici, wannan bayanin da nake mana a ɗan takaici, ya kamata duk wanda yake da dama ya saurari wannan bayanin, ka tsaya ka yi investing abin da kake ganin zaka iya a cikin wannan MTFE din. Harka ce da zaka samu albarka, harka ce da zaka samu alkhairi. Ka sa kuɗinka ba tare da kana tunanin za a gudu ba, ka sa kuɗinka ba tare da ka iya analysis ba, ka sa kuɗi ba tare da ka iya komai ba. Robot zai ma trading, ya ajiye ma ribar ka, kai dai kawai kullun sai dai kake kwashe alkhairan cikin ta. Kullum akwai waɗanda na sani wallahi kullum suna samun $50, $60. To tsakani da Allah, wannan aikin gwamnati za ka yi a baka.
tun August da muka kawo harkar nan wasu suna ganin kamar harka ce ta scam muka kawo, mun kawo ta harkar cuta ne. Yanzu gashi zuwa yau duk wanda ya fara MTFE lokacin da muka fara MTFE yanzu shi a uwar riba ma yake, saboda kuɗinsa ya dawo, ya ƙara ninka wannan na biyun, ya ƙara ninka ribar. So abubuwa ne masu alkhairi masu albarka wanda a hankali za mu ke haɗa lakcoci muna wayar da kan mutane akan MTFE. So wannan shine saboda kar wannan ɗin yayi yawa, wannan shine iya abin da zan tsaya a nan. Sai dai inda masu tambayoyi da Allah ba sai mun je DM muna ta tambayoyi ba, duk wanda yake da tambaya na san admin yana nan zai yi magana, za a guiding ɗinsa. Magana ta ƙarshe da zan shine kada ka sake ka je wani ya biyo ka DM ya zo ya ke ma magana akan MTFE ka biyo mai. Duk wani abu da kake so akwai kinga shi yana nan, shine admin ɗin gidan nan, ka mai magana duk wani abu da za a yi zai yi guiding ɗinka akan insha Allah. Sai dai in shine da kansa ya ce wane kai wa wane magana. Ko ni kaina da nake wannan maganar, duk wanda yake familiar yake dan bibiyar abubuwan da muke, in ka je Facebook page ɗina za ka gani tun August na last year nake magana akan jama'an mu zo mu MTFE tun August na last year. Kai tun lokacin ribar da ake samu ma ta fi haka. To sai ka ce aka yi ma ribar da ake samu ta ragu, abu ne da ya ja shi ne suna yin registration da manyan bodies ne. To international bodies ɗin da suke registration da su ne suka gaya musu ya abin yake. Kuma da muna yin manual trading ne, da kanmu za a ce mana mu saya mu siyar, suna ba mu signal. Yanzu sai ta kai ta kawo ci gaban ya kai ma AI ake, artificial intelligence ne, robot ne, ba tare da kasiya ba tare da kai komai ba zai ma trading din, wanda ba wai su kadai ne ba suka fara AI ba. Akwai exchanges na forex da yawa da suke yin AI, amma babu wani reliable AI kuma mai sauki irin MTFE.